Sulhu shine mafita tsakanin shugaban 'yan bindiga Bello Turji da kuma shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa. Manya-manya daga yankin arewacin Najeriya sun buƙaci a yi wani gagarumin sulhu ne tsakanin shugaban 'yan bindigar Bello Turji da kuma shugaban sojoji Christopher Musa, domin hakan shine zai kawo zaman lafiya cikin sauƙi a arewacin na Najeriya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken wannan rahoto da kuma bayani dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu domin jin cikakken rahoton da kuma bayanin dalla-dalla a wannan tasha mai inganci yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribe ka naka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Wasu manya-manya daga cikin yankin na arewacin Najeriya suna kira ga sulhu shine mafita tsakanin shugaban 'yan bindiga Bello Turji da kuma shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa. Inda shi kansa Bello Turjin abin da ke buɗa kenan a yi sulhu tsakaninsa da 'yan ƙasar ta Najeriya a sasanta su dawo su ci gaba da rayuwa a cikin al'umma cikin mutane. Amma kuma mutane 'yan Najeriya suna ganin babu wani sulhu da ya kamata a yi tsakaninsu da 'yan bindiga, domin kuwa halinsu ba mai kyau ba ne, ko sun da cikin al'umma za su ci gaba da zambatar al'umma ne. Kawai sojojin su yi diran mikiya a cikin wayannan 'yan bindiga su kawo ƙarshen su shine mafita, amma babu wani sulhu da za a tsaya ƙoƙarin yi tsakanin 'yan bindigar da kuma sojojin na Najeriya. Amma kuma su kansu 'yan bindigar suna buƙatar a yi sulhun ne tsakanin su da manya-manyan na ƙasar na Najeriya, domin su da su ci gaba da aiwatar da rayuwarsu a cikin al'umma kamar yadda suke yin ta a baya. Amma kuma mutane da dama suna ganin samsam hakan ba dacewa bane ba, kuma bai kamata a ce an yi wani sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga ba, kamar yadda suka ci zarafin al'umma suka kawo ƙarshen su, kawai su ma a far musu shine mafita. Mai sauraro, me kake tunanin zai faru idan aka ce sulhun za a yi tsakanin 'yan bindigar da kuma sojojin Najeriya? Kana so a yi sulhun ne, ko kai ma baka so a yi sulhun tsakanin sojojin Najeriya da 'yan bindigar? Kawai ku bayyana mana ra'ayinku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba da duk sakonninku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun ingantattun labaran duniya.